Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wasu cututtuka da suka yi nasaba da sihiri, kuma za mu faɗi fa'ida akan yadda ake magance waɗannan cututtuka. Kamun mu shiga cikin bayanin, za mu ba da misalai dangane da wasu sihirce-sihirce da ya kamata mu sani, kuma kana mu ba da fa'ida da yadda ake magance waɗannan cututtuka. Sihiri na farko shi ne sihiri na ma'ana tafriq, farraƙa tsakanin mutane guda biyu, alamominsa suna da yawa. Sihiri misalin yadda za mu gane shi ne sihiri na farraƙawa yana da alamomi da yawa. Shi ne ma'ana kana tare da mutum ko kina tare da saurayi ko kina tare da miji, sai ya dinga saka saɓani tsakaninku da rashin fahimtar juna, da rashin son kusantar juna, ƙarshe har kowa ya ji ya tsani kowa. Shi ne tafriq, shi ne farraƙawa. Sihiri na biyu shi ne rabɗi, ko mu ce rabɗi ko aqd. Waɗannan sihirirrika guda biyu duka suna da kamanceceniya a ɗabi'unsu. Ɗabi'arsu shi ne sihiri ne da yake dakatar da al'amuran mutum. Duk abin da kake yi na harkokinka ko sana'anka, gabaki ɗaya wannan al'amuran za su tsaya cak, su daina gaba, su daina baya. Za su tsaya sai dai ai ta yin baya. Sannan wani ɗabi'ansu daga ciki a ɓangaren ma'aurata, yakan jawo miji ya ƙaurace wa matarsa, ya ji baya son saduwa da ita, ko ita matan ta ji ba ta son mijin ya kusance ta. Rabɗi kenan. Wanda gaban mutum yakan mutu gabaki ɗaya, ya daina aiki kuma lafiyan mutum ƙalau, amma sababin me? Wannan sihirin rabɗi ko aqd duka yana iya faruwa. Sannan a cikin ɗabi'a ta sihiri, aqd yana ɗaya daga cikin sihirin da idan aka yi wa mace shi, duk mijin da zai fito neman aurenta ba zai taɓa tsayawa ya aure ta ba, sai ya tafi. Sai dai mace ta yi ta zama ba aure sanadin wannan sihirin. Aqd kenan. Sihiri ne mummuna da yana faruwa da mata da yawa, kuma yakan iya faruwa da namijin shi ma. In ya faru da kai, ba za ka taɓa iya ka yi aure ba. Sannan akwai sihiri. Shi ɗabi'ar wannan sihiri shi ne duk sanda namiji zai je neman aure, sai wannan neman auren nasa ya lalace. Za mu yi bayaninsa a bidiyon mu na gaba in sha Allah. Kaɗan daga cikin waɗannan sihirce-sihirce da na lissafo muku, in kana tare da guda ciki, ga yanda ake magance matsala ɗin in sha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ganyen shi ne ake ce ma ganyen kaba. Idan aka samo shi guda 3 ko guda 7, ya danganta. Ana samun shi mara. Ko yaya aka same shi, ko bai kai haka tsawo ba, za a dake shi. Za a samu kaman abin da ya zama turmi ko na ƙarfe ko makamantansu, sai a daka shi. Nan sai a ɗauki suratul laili, sai a rubuta ƙafa ɗaya. Ana rubuta suratul laili ƙafa ƙafa 7 ake rubutawa. Sannan sai a rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtilu ɗinnan, sai a maimaita ta ƙafa 313. Wannan rubutun za a yi shi
za a yi shi kaso uku. Kowanne ɗaya sai a samu ruwa lita 2 sai a wanke wannan rubutu, sai a kawo ganyen wannan kaba ɗin da aka kirɓa sai a zuba ganyen a cikin wannan rubutu a girgiza. Kullum za a sha ɗaya sai a shafe ragowan da ya saura jiki gabaki ɗaya. Kwana 3 duk irin sihirin da yake jikin mutum komai daɗewarsa Allah zai ba wa mutum lafiya. Wanda yake neman kariya daga sihirin ma yadda in an maka kada yayi tasiri a kanka, to ga fa'ida nan. Wanda kuma bai yadda akwai sihirin ba kai ta shafa. Amma mu dai mun sani cewa Allah ya bamu labari game da sihiri. Haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya bamu labari game da sihiri da kuma haɗarinsa, wanda ya kamata mutum mai hankali ya nemi tsari daga sihiri. Kuma in ya riga ya samu mutum to yayi ƙoƙarin magance matsalar da kansa kamar yadda muka bayyana muku yadda mutum zai magance matsalar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.